kuma a rayuwar nan inda Allah za mu gama da duniya lafiya ai babu wani da zai shigo mana cikin sabgogin mu wallahi nan muka taru muka cika dan bara'u ba yana da balla wuka suka yaji kawai da kai gane ga shagare ga kai daga lokacin sallah yayi ita ke sallah kana da ba kanka wahala kana irin wannan abin a kan cikin bola haka cikin datti ne da shi ko kuma ne da gaza ba ga inda kake ba ya fara ne ne ya nan ya fara ne ana ne ya du abin da ke ga abu kafin wani dan Allah dan annabi ka je kai sallah ai kai ko da lauka ka ka nuna wa sallah bari zan je zan kammala in ka bana in ka fito sai zan kai biyar guda mana ake a guda biyar da ka faɗa biyar ake yi biyar ka ga na bari suka tare suka zama 15 normal ne an kudu marwa kwana uku amma Allah ka kiyaye kan rayuwa ka ban abu kai da kyau ba a zama lamun iya mu ma sun je mu je magani ba abin da muke gani sai alheri yanzu ba abin da kake gani kai wallahi ba ko abin da kake gani kai yanzu wallahi normal ne Allah a to gaskiya ka ba ka gani ba sai an jima canja hauka dan nawa'u haka suke yin wannan gaya gaya da mutane ido kaga akwai irin zama yan su dan uwa ma kai ki dan wara'uwa dan nawa'u ne nan bari zan sai sallolin sun kammala haɗa kamar na da yau da gobe da jibi da zamun tayan dole kai su no